na ce na gani, domin ba ta gudun tsinuwa, ta sa jama'a cikin ɗimuwa. Ku dinga kiranta bakin uwa. Mata ta kashe miji yan uwa, ba soyayya ba ce mun gani, domin ba ta gudun tsinuwa, ta sa jama'a cikin. Fitacce arziki fasiwar aka fi sani da Nura irin na tabbatar da cewa masoyi suna bibiyar mu a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa CD. Wannan fitaccen mawaƙi na taka rawar gani tabbata shi cancanci a jinjina masa a yaba masa. Tabbas za ga mawaƙin a wannan lokaci za ga yana fitar da waƙoƙi ko kuma mu ce muku ina zuwa taron baki iri daban-daban tare da mawaƙin tabbas za mu iya ce muku zai fitar da album ɗin shi na shekarar 2022 ya je kuma kafin ya fitar da shi za a ɗan ja lokaci wannan yake ban yawa ba. Shirin waye da ka kasance bako a channel din mai albarka mai suna Arewa CD na roƙonka da alfama da kadan mana kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Kuma haka ne zai tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiye da kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wanda take fitowa domin za ga wannan fitaccen maƙi yana taka rawar gani sosai wacce ce cancanci a jinjina masa a ba masa. Wani za ka duk wata waka da ya fita waka ce wacce idan ka ji ta za ka ji daɗin ta kuma za ka yaba da ita kai maka comment na jin daɗi a kan wannan waka. Kai dai fatan da muke shine da kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fi domin ka tabbatar da channel mai albarka kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fitowa. Domin za ga wannan fitaccen magi tabbas ya taka yawar gani wacce cancanci a jinjina masa a yaba masa a bashi kalmar yabo da duba da yadda ya fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban kuma sun yi wanda suke bibiye da shi tabbas sun saurari wannan waƙoƙi kuma sun ji daɗin su kuma sun yaba da su. Kai dai fatan da muke shine da kai mana sharing din bidiyon zuwa gurbin kan na WhatsApp da na Facebook. Fitacce arziki fasiwar aka fi sani da Nura irin na tabbatar da cewa masoyi suna bibiyar mu a daidai wannan lokaci a cikin channel ɗin ta mai albarka mai suna Arewa CD. Wannan fitaccen mawaƙi na taka rawar gani tabbata shi cancanci a jinjina masa a yaba masa. Tabbas za ga mawaƙin a wannan lokaci za ga yana fitar da waƙoƙi ko kuma mu ce muku ina zuwa taron baki iri daban-daban tare da mawaƙin tabbas za mu iya ce muku zai fitar da album ɗin shi na shekarar 2022 ya je kuma kafin ya fitar da shi za a ɗan ja lokaci wannan yake ban yawa ba. Shirin waye da ka kasance bako a channel din mai albarka mai suna Arewa CD na roƙonka da alfama da kadan mana kalmar nan guda ɗaya wacce aka fi sani da alamar subscribing da alamar ƙararrawa da kuma alamar like. Kuma haka ne zai tabbatar da wannan channel din mai albarka kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun aika wanda take fitowa domin za ga wannan fitaccen maƙi yana taka rawar gani sosai wacce ce cancanci a jinjina masa a yaba masa. Wani za ka duk wata waka da ya fita waka ce wacce idan ka ji ta za ka ji daɗin ta kuma za ka yaba da ita kai maka comment na jin daɗi a kan wannan waka. Kai dai fatan da muke shine da kai mana share din bidiyon zuwa group ɗinka na WhatsApp da na fi domin ka tabbatar da channel mai albarka kana bibiye da ita kuma kana bibiye da dukkan wasu fitattun ayyuka wanda take fitowa. Kuma za ga wannan fitaccen magi tabbas ya taka yawar gani wacce cancanci a jinjina masa a yaba masa a bashi kalmar yabo da duba da yadda ya fitar da waƙoƙin shi iri daban-daban kuma sun yi wanda suke bibiye da shi.